Yawwa barka. Na ji daɗin kasancewa na a wannan zaure. Okay, to. Wato shugaba akwai abu ne da yake kulle min kai. Ina so in san ma'anar wannan cincin da ake ci ake kiranta cincin a wurin aure cincin a wurin suna cincin a wurin biki cincin kai har a kasuwa ana sayar da cincin. Allah sai. Shugaba na san ka da kalamai a taimaka min domin in san ma'anar wannan. Yawwa to barkanka da zuwa wannan zaure tawa ta zauren shugaba. Yawwa shugaba. Da farko ka san Usa? Na san Usa Na sukan gamba? Yawwa. Event creator ne ko event center. Yawwa to shikenan tunda ka gane shi idan ka gan shi ka ce masa burcincin. Burcincin. To me ma'anar wannan kuma? Burcincin da yaren waje ne. Ma'ana daga yaren waje aka samu cincin. Okay. Yawwa idan ka ce masa burcincin da ya ce maka buri ko sai burmasa burtaliya. Kai. Madalla ina fatan ka gamsu. Inda aka samu cincin kenan. Yawwa. Na gamsu. Kana ce burcincin da ya kara maka burko sai burmasa burtaliya. Burcincin Usa.